Kowace dare, Murja takan tashi. Takan farka a karfe 2 kacal na dare ta yi addu'o'i da karatu. Wata rana da Murja ta tashi yin addu'o'inta, sai ta gan wani a hijabi, a masifan ya yi kamar namiji. Bata gane ba. Mutumin ya bude akwati ya ciccire kayan ci. Bayan haka sai ya je ta gadon wata yana kokari ya taba ta. Murja ta boye tana kallonsa yana aikatawa. A hankali sai ta yi tafiya har ta kai inda yake. Yana ganinta sai suka shiga kokuwa. Hakan nan sai ya kubce ya fita da gudu ya bar akwatin nan a bude. Surutun kokuwan da suka yi ya tasar da sauran matan a daki. Aka fara ihu cewa Murja barauniya ta bude akwati ta yi sata. Murja ta kokari ta bayyana kanta cewa ai ta gan wani ne daban, amma 'yan matan sun kisa saurare ta, aka kama ta da duka. Tun lokacin aka hana ta yin addu'an dare. Amma da shike Murja ta saba tashi a lokacin saboda addu'o'in da takan yi. Karfe 2 cakal na yi sai ta ga idonta ya bude. A wata rana karfe 2 idon Murja ya bude. Ko ina shiru, kowa na bacci. Sai gashi mutumin ya yi tafiya a hankali ya shiga cikin ɗakinsu. Murja ba ta yi motsi ba. Ta ce wannan karan za ta koya masa hankali, za ta yi wayo. Ta bar sa da ya gama kwashe-kwashensa ya fito waje, sai ga ita ma ta bi shi ta jawo zanin da yake lullubi da shi. Ta ce masa yau sai na ga fuskanka. Hakanan kuma suka sake shigan kokuwa har ya ji mata ciwo a hannu. Sai ta kwala ihu. 'Yan matan dakin suna jin ihun aka sauko da gudu aka fito waje. Lokacin shi kuma barawon ya sake mata su kayan da ya ɗauka sai ya tsere. Ya hau katanga ya gudu ba a gan shi ba. Murja ta yi ta masu rantsuwa cewa akwai wani namijin da yakan shiga ɗakinsu yana taba mata kuma yana kwashe kaya. Hatta nuna musu ciwon da ya ji mata cikin kokuwan da suke yi. 'Yan matan sun kisa yadda da ita. Aka ce ai tun da shike dai an ga kaya a hannunta, gobe za a kai ta gaba wurin shugaban makaranta. Idan ta je wurin sai ta bayyana kanta. Murja ta faɗi a kasa tana ta kuka da rantsuwa, amma babu wanda ya saurare ta. Washe gari da aka fito taron ɗalibai, sai shugaban makaranta ta ce tana so ta sanar da kowa. Yanzu an kama barauniya da tun da take ma mutane sata. Sai kowa cikin mamaki ana ta gunaguni. Ana jira a jiwa za a kira. Sai kawai aka kira Murja ta fito. Murja ta sunkuyar da kanta cikin kunya, tana kuka ta fito waje. Sai shugaban makaranta ta ce mata, saboda wannan halin da take yi, za a dakatar da ita daga zuwa makaranta. Za a kira iyayenta su zo su tafi da ita gida. Wannan abun kunyan da take yi, idan ta zauna sati 2 a gida, za ta koya hankali. Sai shugaban makaranta ta sa a tafi da Murja. Haka nan sai sauran ɗalibai suka yi tafi suna murna cewa yanzu ba za a sake jin maganan sata kuma ba. Iyayen Murja suka zo ɗaukanta, an bayyana musu duk abin da ya faru. Murja ta yi ƙoƙari ta faɗa musu wannan shari ne aka kulla mata, amma shugaban makaranta bata ma bar Murja ta bude baki ta faɗa ba. Uwar Murja ta yi ta kuka cewa Murja yanzu ta ba su kunya. Hakanan suka kinkimo ta suka tafi gida. Washe gari da 'yan matan suka tashi a daki, an sake yin wasu sace-sace, kuma aka aske ma shugabar ɗakin mata gashi, ta zama kwalkwal. Aiko ta ci kuka sosai, ta yi ta rantsuwa cewa wanda ta aikata abin nan ba za ta taba samun salama a rayuwanta ba. Bayan ranan, kowace dare sai an yi sata a wannan dakin, kuma ba su taba kama wanda ke yin wannan satan ba. Kuma ana nan ana ta aske ma 'yan mata gashi a cikin ɗakin nan, ko kuma
su ce an taba su daddare. 'Yan matan suka kai kuka wurin shugaban makaranta. Aka ce za a duba kuma za a sa masu manya-manyan masu gadi ta wurin kofofinsu. Amma duk da matakin da aka ɗauka, ba abin da ya hana an ci gaba yin sace-sace da aske ma mata gashi da kuma tattaba su. Sai wasu 'yan matan suka ce to in haka ne sai a dawo da Murja, da shike wannan ya nuna ba Murja ba ce barauniyan. Wannan babban barawo Murja ce kaɗai za ta iya kama shi, da shike ta ce ta gansa har su biyu. Shugaban makaranta ta rasa yadda za ta bayyana ma iyayen Murja cewa an kulla ma Murja ce, amma su ɗaliban makarantar sun ce gaskiya sai dai a dawo da Murja. Hakanan suka cire kunya, sun je gidan su Murja suka roka gafara. Hakanan aka dawo da Murja makaranta. 'Yan matan Dakin suka bata hakuri, sai suka ce don Allah ta taimake su, kuma za ta iya ci gaba da addu'o'in da takan yi daddare, kilan ta hanyar nan za su samu su kama barawon. Har suka bata kamera ta yi amfani da shi, in ba za ta iya kama shi ba, za ta iya masa hoto. A daren ranar karfe 2 na buga na dare, sai gashi nan Murja ta tashi, ta shimfida tabarmanta ta gefen da ba wanda zai iya ganinta, sai ta fara addu'o'inta. Shi ma barawon ba da batan lokaci ba, sai gashi nan ya shigo a hankali. Da ya shiga ya ga kowa na bacci, bai ga Murja ba, sai akwai wani abin da yake zuwa da shi. Abin kaman foda ne, sai ya hura masu a cikin dakin. Ta haka kowa zai shiga zurfin bacci da ko an yi ihu babu wanda zai ji. Abin da kuma ya sa ma masu gadi da suke waje kenan, shi yasa yana samun dama ya shiga duk da manyan maza masu gadi da aka ije a waje. Ta yi amfani da kameran nan ta yi ta masa hotuna a yanda yake aikatawa. Matsalan dai har yanzu shine ba a gano fuskan shi sosai ba. Washe gari hakanan kowa ya taru aka je wurin shugabar makaranta. Ita Murja ta bayyana duk abin da ta gani, irin fodan da yake amfani da shi, kuma yanda kowa yana shigan zurfin bacci ba a sanin shigowa da fitansa. Sai aka shirya masa tarko, aka ce to abin da za a yi, za a aje abubuwa daban-daban inda zai iya gani ya dauka, amma za a hada abubuwan nan da alamp, yana taba abin zai yi kuka, kuma masu gadi daga waje za su ji. Su ma masu gadin ba za su tsaya a wajen kofa ba, da shike faudan yakan kama su, za su boye a wani wuri. Idan shi barawon ya zo zai gani ba masu gadi, kawai sai ya shiga ya fara aikatansa. A yanda suka shirya haka ya faru. A daren ranar sai ga shi barawon ya zo, su kuma masu gadi sun babboye a wasu wurare, bai samun ganinsu ba. Sai ya hura foda yanda ya saba, ya shiga ya fara ɗaɗɗaukan kaya. Aka ajiye wani abin sha'awa a tsakiyar daki ya rinjaye shi, yana zuwa ya sa hannu, haba sai ga alam ya fara ihu. Masu gadi da suka babboye da ita Murja duka aka fito aka kamo shi. Ashe shi ɗaya ne daga cikin masu gadi a cikin makarantar. Hakanan aka kamo shi da duka, sai Murja ta ce musu a'a kar su kashe shi, da shike idan an kashe shi yanzu su ma za su shiga wani matsala. Hakanan aka wuce da shi sai gidan shugabar makaranta. Gari na waye, 'yan mata da yawa sun taru gaban gidan shugabar mata, kowa ya zo ya gan shegen barawo da yana ta masu sace-sace. Yaro ka gafara cewa yunwa ne ya sa shi cikin halin nan, amma duk da haka aka wuce da shi sai wurin 'yan sanda. Ana ta ma Murja godiya, an yabe ta sosai, kuma makarantar sun sake bata hakuri. Sai suka nada ta, ta zama sabuwar shugabar ɗakin mata. Wa'inda sun yi makarantar tarayyar mata, ina so in ji ku a comment section, irin abubuwan nan sun taba faru da kusan da kuke makaranta? Kuma ina so mu sani yau, zato zunubi ne, idan ba a kama mutum a hannu ba, mu yi hankali kar mu kulla masa abin da zai iya hallakar da rayuwansa. Na gode muku da kuka saurare ni har ƙarshen labarin nan.
ku yi mani liking, ku yi mani comment, kuma ku yi subscribing. Wa'inda tun da masu subscribers ina ne, ina so ku sani ina matukar godiya, ina kaunanku kuma Allah ya sa mu dace. Ku tuna ku kunna notification bell ɗinku idan sabon labari ya sauko, ku zama cikin na farko da za su samu daman ji. Na gode. Thank you. Bye.